amma kamar yadda ya kamata in ce wani abu kaɗan, alhamdulillahi wayannan mahadata guda biyu da suka haddace Qur'ani kowane su zan bashi naira 250. Su kuma wayanda Allah ya kaddare suka saukar da Qur'ani su ma su 120 kowane zan bashi naira 50,000 insha Allah. Wannan kuɗi su aikin makaranta ba sai na ce komi ba, wannan ina ciki kuma Allah ya samu cikin da gwagwaron hali a da kamata mu yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma management na wannan makaranta karkashin ni mai magana na Turbala Bungudu a matsayin director da mataimakan daraktoci bangaren academic da admin da kuma finance, muna roƙon Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe muna addu'a ga malaman wannan makaranta wanda duk wannan kokari da ake shaidarwa a daidai wannan lokaci ya biyo baya ne sakamakon kafe kafa da jajircewa da malaman wannan makaranta suka yi ba dare ba rana. A yi hakuri na yi wata 'yan masuwa mai matuƙar muhimmanci kamar yadda duka mahalarta suke gani ɗaliban wannan makaranta uniform yadda ake gani gare su, mai girman ɗan majalisa shi ya samar da waɗannan uniform ga dukkan ɗaliban wannan makaranta kyauta ba tare da a'a shigo sisin fago ba. Doriya akan haka ya girma ɗan majalisa ya yi ƙoƙarin wato ɓangaren makarantar mu ta mata ta dare kuma ya samar masu da hijabai na makaranta da kuɗaɗen tanki. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka mashi da alkhairi. Haka kuma akwai waɗanda suka mara bayan mai girma ɗan majalisa ya ɗauke kuɗin makaranta na shekara 3 bangaren matan aure. Haka mai girma da zaton Bungudu ya ɗauke kudin makaranta na shekara 1. Wato akwai dai ababe da yawa wayanda lokaci ba zai ba da dama a faɗe su ba. Haka ba abin da za mu cewa ga shi wannan dan uwa namu da Allah ya arzuta mu da shi, ba sai mu ce jazakallahu khairan wa asana ilayka wa azzama sha'anaka wa rafa'a qadaraka wa saddada qudaka wa shakara sa'ayaka wa ghafara li dhanbika wa ja'ala al-jannata daraka wa qararaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب. abin magana ga jagoran mu kuma uban taro mai martaba sarkin fulanin Bungudu Alhaji Hassan Antari ga mai farhadimu Dr. Abdulaziz Yare Abubakar Tatiman Zamfara wanda Alhaji Umar Jibo Dallatin Bukri ne ke wakilta
tsohon shugaban majalisar karamar mulki ta bukuyin domin ya gabatar zuwa a gare shi yaro na hainan. Karama ta musamman ga mai martaba sarkin Fulani Bungudu Alhaji Hassan Atayar MFR Hadimul Qur'an, Allah ya kara ma mai martaba lafiya. Shugaban jami'ar APC na karamar hukumar mulkin Bungudu Alhaji Kabiru Dankulu. Ta karbi karamawata, kuma wadda za ta karama ta ita ce Hajiya Halima Muhammadu. Hajiya Halima za ta hannun dama duka damu. Uwa al'umma baya goye marayu Hajiya Hadiza Hassan Attahiru MFR, ina mai farin ciki a matsayina na ɗiya wadda kun kaiwa kun kawa tarbiyya. A yau za ni hannanta karama wa wannan makaranta mai albarka a madadin wannan makaranta. Ina murna muni babban ma Allah ya saka da alheri. Hidimar da aka kuma Allah ya sa a ci gaba. Mun gode ma Allah, babu wani dogon bayani da sai mun je gode ma Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Alqur'ani ya ce bai shakartu la azidannakum wa in kafartu inna azabi la shadid. Allah muna godiya muna ƙara godiya. A yau kuma ina ƙara farin ciki, uwaye na daina nika ta ba karamawa a madadin wannan makaranta mai albarka. Allah ya saka muku da alheri, kuma wannan hidimomi da fa addini Allah ya ƙara ba da iko, Allah ya ƙara ba da kama an baka da hannunta. Allah ya saka muku da alheri, Allah shi biya ku da aljannar firdausi. Allah shi bai da kuwa marayu. Hajiya Amina Muhammad Sani. Hajiya Amina tana nan? Na? Hajiya Amina Muhammad Sani. Mata yan agaji ku taimaka mana a buɗe hilin nan don Allah. Mata yan agaji duk wanda a wurin nan ya zauna an tare masu wanda a cikin rawa. Mai iko akan komi da kowa da ya ƙara ba mu dama a madadin wannan makaranta, kuma in hannata wannan karamawa ga Aminatu Muhammad Sani, uwar gidan Zanna Bungudu, an raba dan majalisa mai alhairai da kashi Allah ya saka miki da alheri. A madadin wannan makaranta ina farin cikin mika ma uwar gidansa wannan karamawa, wakilin yadda za ta karba. Alhamdulillah. Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah shi ɗaukaka wannan makaranta fiye da haka, Allah shi ba yaran cikin gane abin da ake sanar da su. wannan majalisa da reshin jihar Zamfara da shi ma ba mai martaba da hausawan majalisa kuma a shugaba a wanda ya yi ya su ba sannan lokaci da zai ba dama ya karatu kuma ya mai baki da su nan ba ina fara da wannan dama abu da zai fata da musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah ba a da samu ci a yau sai mu kare gurin Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wannan rana wannan lokaci da aka yaye wannan ɗalibai kusan da biyar da kuma aka samu zabi. Muna kare gurin Allah subhanahu wa ta'ala da fatar shekaru na gaba za mu samu linkin da linkin na wannan ɗalibai in Allah ya so yarda. Muna amfani da wannan dama kuma da godiya ta musamman da manyan baki da iyayen yara da suka samu dama suka halarci wannan wuri domin gabatar da wannan aiki na yau. Da fata Allah ya saka ma kowa da mafi alkhairinsa.
amma kamar yadda ya kamata in ce wani abu kaɗan, alhamdulillahi wayannan mahadata guda biyu da suka haddace Qur'ani kowane su zan bashi naira 250. Su kuma wayanda Allah ya kaddare suka sabkar da Qur'ani su ma su 120 kowane zan bashi naira 50,000 insha Allah. Wannan kuɗi su harkar makaranta ba sai na ce komi ba, wannan ina ciki kuma Allah ya samu ci gaba da hadi abin da kamata mu yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na majalisar ta tarayyar Najeriya wanda tsohon shugaban majalisar karamar hukumar mulkin Bukoyam Alhaji Umar Jibo da Latun Bukoyam yake wakilta domin ya gabatar da Rahmanu Rahim. Mai martaba sarki Fulanin Bungudu Kadin Qur'an. Uban taro kuma ɗan majalisa mai wakilta Bungudu da Maru. Honorable Ibrahim Muhammad dan madabin birnin Magaji, sauran tsayamomi da muke da su da ma'ajin jam'iyyar APC da jihar Zamfara da sauran manyan baki da muke tare da su a nan, uwayen ƙasa hakimai da uwayenmu mata da ɗalibai waɗanda sanadiyar su muka taru a wannan wuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa majalisar tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Abdulaziz Yari Abubakar masanata na yanzu wanda ke wakiltar jihar Zamfara ta yamma a majalisar dattibai ta Najeriya ya so kwarai da gaske ya zai shi ya iso wannan wurin da kanshi ya yi tsaye domin ya gan ku gan shi kuma ya albarkanci wannan taro da aka yi. Domin sanin ku ne cewa jiki na farar kaza aka ce barbela ba gayyata aka yi ba. Hidima irin wannan ta addini, hidima ta Qur'ani, to ba sai an gayyaci Abdulaziz Yari Abubakar ba, domin kowa san shi da haka ya san shi, don haka yake da suna shehi, kuma kowa ya sani da tafiyar shi da zamansa da kwanansa Qur'ani ne, kuma saboda litimtar Al-Qur'ani shi yasa ko da yaushe tunanin shi ne abinda Al-Qur'ani ya tantas, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar tun daga farko cewa ba jihar Zamfara ba, tun Najeriya an san Dr. Abdulaziz Yari Abubakar da tausayi da taimakawa da gudunmawa ga waɗanda suka mabukata. Kowa nan shaida ne, Bungudu lokacin da yake yana shugabanci kowa ya sani. Ganan duk inda muka tsaya ko ƙasa muna tsaya ba tare da mun taka ko kusa ba, saboda duk an kewaye muna garin mu da kwanta ga ruwan sha. Alhamdulillahi muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar da ne ya ce a shaida muku cewa yana tare da ku. Yanzu nan magana da muka yi masu ɗauka suna nan suna ɗauka, kuma yana nan yana kallon irin hidimar da ake yi a nan. Saboda haka ya ce yana taya ku murna mutanen Bungudu, yana taya ku murna kwarai da gaske da Allah ya ba ku ɗa wanda ya haihu, kuma ɗa wanda Hausawa ke ce makatangan zuma ko wata baki sai ya lasa. Kun sani mun sani, kun gani mun gani, kuma an tabbata. Wanda sanadiyar shi ne saboda assasa wannan makaranta ya samu ka taro a nan. Mai ba da tarihi ya bada, sannan mu da muka zo mun gani kuma mun tabbatar da an yi aiki, mu an tsaya an kashe dukiya saboda Allah, kuma mun gani mun jiya ga 'yan yara 'yan shekara 2 zuwa shekara 3 har zuwa waɗanda suka gabata cewa
wannan makaranta ta assasu domin tun daga 'yan ƙanana har zuwa manyan su mun ji tarbiyya waɗanda aka koya masu har da mazansu zuwa matansu, kuma mun saurara kuma mun ga waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya adalta da har da ce alƙur'ani tun daga fatiha har zuwa nasi. Muna fata Allah ya musu albarka ya zama sanadiyar ci suka aljanna da su da wayansu da suka karfafa masu da waɗanda suka asasa wannan alkhairi. Kuma mun saurari waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta da haddace Qur'ani ko kuma sun ka ainihin samke alkur'ani, kuma muna fata Allah shi musu albarka, Allah ya sa ta sanadiyar tsira gare su. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka kama kowa da alheri. Mai girma sanata ya ce yana taya ku murna kuma yana godiya gare ku bisa ga amsa wannan gayyata da an kai, kuma yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wanda kowa ya zo lafiya Allah ya maida shi lafiya. Wato tsohon shugaban majalisar karamar hukumar mulkin Bukama na ce Umar Cifa da Lato, wanda aka fi sani da girgije ya yi mana ruwan alheri, Allah ya saka da alheri. Makaranta suna godiya. Wakilan majalisar tsohon gwamnati fara musamman abini na makarantar Aisha radiyallahu ta'ala Organization suka yi masaukan alkur'ani da hadda alkur'ani mai tsarki. Sauran yan uwa aminai da fiye da shekara 25 zuwa 30 da ke nan wurin, musamman ina ganin da mutanen birnin Bagaji da ran baban gida ɗanka da sauran mutane da inda da ya lissafi da yi mai yawa wanda ba faɗe su ba. Sannan mun gudu ɗan majalisa mai dukkan wannan yanki da na maru, malamai na wannan makaranta da shugabannin gudanarwa, ɗalibai maza da mata da uwayen yara, sauran malamai da suka zo suka wakilce mu a wanda suka taya muna wannan rana, shugabanni na kungiya daban-daban na addini da limamai da kuma abokan aikin uwayen ƙasa da hakimai na wannan yankin da kuma sauran wuraren da suka zo suka wannan wuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka wannan rana da farin ciki ne gare ganin cewa irin yadda wannan makaranta ta fara, wanda yake duk wanda a wannan gari ya san yadda ta fara kuma ya san yadda take yanzu, kuma ya san cewa kusan ka ce ka tokan dukkan nauyin wannan makarantar tun wancan lokacin da nake gaya ma wani lokacin da ya fara kyautar wannan gida nashi a matsayin makaranta. Ni na san cewa bai wuce wata da kayan kariya ne ba shi ba, saboda haka abu ne aka yi ba wai sai a cikin wadata da ake tsammanin mutum zai yi irin wannan hidima ba, kuma muna ganin shi yasa Allah ya albarkaci wannan aiki, kuma muna ganin yadda ake zamanar da ayyuka na gudanar da ilimi a wannan makaranta. Muna ganin irin hidimar da malamai ke yi ba da rai ba rana. So da waɗannan malaman da wannan makaranta da kuma sauran malamai da ke hidimar addini a wannan masarauta, wanda yake da yawa ba a ma san su ba. Muna roƙon Allah ya saka mu kowa da alheri. Dama abin ake yi don Allah, shi Allah ne kawai ke biya, kuma shi ya sani. Muna roƙon Allah ya saka da alheri. Za mu kula da sa ido da wannan makaranta da kusurar da ta ɓulmi na addini. Insha Allah wato shawarwari da gudanar suwa da kuma abubuwan da za a taimaka
za mu ci gaba da ba da wannan gudunmawa. Ubangiji Allah ya saka da alheri kai da kowa ya zo lafiya. Allah mai da kowa lafiya. A mai masarautar Bungudu za mu ba da naira 100,000 ga malamai da majalisar zartaswa na wannan makaranta. Insha Allah bai nisa za a tura a kawo nan ba za a samu makaranta da ni a ba waɗannan malamai. Muna godiya kwarai Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. Hi, Jack. Muna ganin kuna ganin irin yadda yake karfin shekaru kuma mun ji karatu da ya nan wannan gudun muna da kuma yadda malamai suka karatu Allah ya sa yadda Allah ya biya kuma Allah ya jagora ga wannan da ke da kace da girma a majalisar tarayya da sauran Allah ya tsare ya ka mun da mutum shugaba da Allah saka mana da kuma na tabbatar da cewa mun gode da ni'imar da Allah ya masa tabbas ya gwada mana Allah mace kuma ya tabbatar da ita a kai mun gode Allah saka da wannan muke amfani da mu kuwaye yara ai hakuri da abubuwan da za mu ce za mu ba da naira 200 da malaman wannan makaranta domin su hakuri da mu da namu da gudunmuwa da kuma Allah saka da da gode duk bayan Allah da suna Assalamu alaikum wa to muna Alhaji Aminu Isa a madadin iyayen yara da magaisarsu an ba da gudunmuwa ta naira 100,000 dama shi hali ne haka ya saba kuma ga so kasa ba ajala ba ina farin cikin sanar da yasu كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى الله كالبركتي wannan haduwa Allah ka albarkaci wannan makaranta wayanda suka yi aiki game da samar da wannan makaranta da taimaka ma wannan makaranta Allah saka musu da alheri ɗaliban da suka sauka Allah sanya makarantu su albarka Allah ka ba mu aminci da zaman lafiya a cikin wannan jiha ta mu ta Zamfara da kasar da duniyar musulmi baki daya mai martaba bisa ga kokarin da yake ga irin waɗannan ayyuka a ko ina Allah saka mishi da alkhairi Allah ya tsare mu ya kare mu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب Ai, ai, ai.